daga biyu sun samu isowa. Ina organizer sai ku ba su wurin zama da Allah. Yawa muna muku san da zuwa, muna muku san da zuwa. Wannan tawagan akwai Bose da Shatima Bakur da duk su ma sun samu hallarowa. Organizer sai ku ba su wurin zama. Ga ward coordinator mu, unit coordinator mu, Shani ward coordinator. Yawa organizer da Allah sai ku dan ba su wurin zama. Kuma muna ba wa jama'a hakuri da ɗan dilemin din da muka samu. Jama'a da Allah ya yi hakuri. An samu matsalar electronics sai a yi hakuri. Yawwa dala bakin mu na Shani ma akwai wurin zama domin ku. Bakin mu na Shani akwai wurin zama domin ku. Allah sai a samu wuri. Su daji daga biyu, barkanku da zuwa. The Cross Stakeholder of Shan Local Government shi ne babanmu Dr. Samaila Garba, the Secretary of Shan Local Government na party kenan Alhaji Maina Mala Hassan Bala, former Principal of Shan Local Government. Alhaji Abbas Hamajam, Tanimu, Women Coordinator of Shan Local Government, Hajiya Gimbiya Limsu Kofi, ita ma ta sami suwa da tawagar. The former coordinator of Dume, muna da manya-manyan baki, akwai manya-manyan 'yan siyasa a nan, irin su Alhaji Mustapha Abo, the Brazilian ya Harun Ahmadu, akwai yayanmu MCO, shi ma na nan a cikin wannan fili, akwai yamu Muhammad daga Fako, shi ma na nan, sauransu wanda ba sai mun kira sunansu ba. Za mu fara program yanzu, za mu kira Alhaji Aminu Matawalle ya bude mana da addu'a. Yana bawa jama'a baki hakuri da sunar cewa ba zai samu isa ba, akwai wasu dalilai wadda ya hana shi zuwa, don Allah a gafarta masa. Ina Alhaji Aminu Matawalle, bismillah bude mana addu'a. Allahumma as'aluka kama as'alta sallallahu alaihi wasallam wa qalbaka as'aluka sabr wa tawbatu qatal maut wa nasiban faqad fatal maut نصيبا من الجنة والنار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Alhaji Maina Mala Abasa Majam zai welcome din bakinsa. Jama'a ta fami shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Tabbatar da zai shani lokacin gama uban tafiyar nan Alhaji Samaila Garba ina maka sanda zuwa. Wakilin sanata Asino wanda wakilci mai girma sanatan mu daga biyu ina maka sanda zuwa. Ina marabtan Hajiya Hauwa Usman Garba ita ce ta wakilci Hajiya Maryam Ali Dube. Ina magana da su guda biyu wakilanta daga biyu ina maki sanda zuwa. Ina wakilin party chairman wato secretary APC na Shari local government Alhaji ina
ina wa wakilin chairman na local government barka da zuwa. Abdulkarim Gora wanda ya fi vice chairman na shani local government ina maka san da zuwa. Akwai Shetima mai lafiya wanda ya fi Stephen da Abbas Gora ina maka san da zuwa. Santa Muhammad Ali Lobe Lemsu san da zuwa. Ina wa Oga Daddy Big Daddy kenan daga biyu san da zuwa. Haka zalika suna tare da Hamisu da babban bakon da ba zai iya kira sunan shi ba kuma san da zuwa. To matasa ina muku san da zuwa. To alhamdulillah yau ina cike da farin ciki da murna ganin wannan gagarumin taro wanda matasan shani suka ga tafiyan Sanata Ali Dume ya birge su, ya kayatar da su, ya ga tafiya ne mai taimakon jama'a wanda yana iso talakuta ne anguwar Lajajjawa. Wallahi ina musu farin ciki da godiya da kuma kyakkyawan niyya da kuma tunanin da suka yi suka gani, ina musu murna. Jama'a alhamdulillahi wallahi yau in akwai abin da ya wuce godiya da akwai kalman da ake faɗa gaban godiya sai in ce na faɗi wannan kalman, amma alhamdulillah na gode wa Allah. Jama'a dukan ku anan kowa zai shaida tafiyan Sanata Ali Dume tafiya ne na talaka wadda kuma in ba zamanin shi ba ba mu san cewa sanata yana aiki wa talaka a kauye ba. Tun da aka yi sanatoci a wajensa ne muka fara da shi ref da yake kai ya zuwa in ba zamanin su ba san cewa sanata da ref suna yi wa talaka aikin da yake da musu. Don haka Jajjawa na sha ne wanda suka kirkiro wannan tafiyan kuma za mu yi kokari a fara dashi a dukkan wannan local government din. Jama'a bari in gaya ku kaɗan da cikin ayyukan Sanata Ali Dume wanda mutane ba za su isa da ku ne za ku gaya wa mutane su san ayyukan da ya yi a kafin nan wanda san su kaɗan daga cikin zan kirga. Sanata Ali Dume a sani na mun gina makaranta a Lawalum, mun gina 3 classroom a Gondiri, mun gina 3 classroom a Wurajam, mun gina 3 classroom a Fitila, mun gina 3 classroom a Wurboki. So wa'innan na makarantu. Haka zalika bohol daban-daban wanda zan mun tona bohol 27 a kasan nan daga hawan farko zuwa yanzu. Haka zalika kuma ya ba da kyaututtuka wanda suka shafi keken dinki, injin take yi take taimakawa mata marayu da kuma mata talakoki don su tallafa kansu. Ba zai a nan ba, Sanata Ali Dume ya taimaki matasanmu da dama kun sani yanzu haka a harkar ɗaukar matasan aikin soji. Wanda kuma fara muna kyautata wato cewa matasanmu da za a ɗauka za su yi yankin ba yankin wanda aka ɗauka. Wannan duk aikin Sanata Ali Dume. Saboda haka jama'a muna gode wa Allah da ya bamu wannan jajirtaccen namiji ke fito ya yi magana ya kwashi yancin talaka da hakkin jama'an da ya rataya a kansu kamar shi. Don haka mu kuma muka ce dole ne mu mara mishi baya mu tsaya mu yi aiki tsakaninmu da Allah muga cewa ya sake komawa domin ya tabbatar mana da abubuwan da ya yi niyyar yi mana. Saboda ga jama'a alhamdulillah na gode muku yadda kuka tunani ko shi da wannan taro ba tare da bata lokaci ba. Zan miƙa wannan makarfon don a gida sauran lokaci ba yawa ba za mu tsaya muna surutai da yawa ba saboda lokacin ba yawa. Jama'a alhamdulillah na gode. Rijiyoyi kusan kwaya 20 da kusan 5 kuma ya ba da kyaututtuka da damar gaske, keken dinki, injin nika, tallafi irin wanda matan shi ta bayar ga wanda mazajen su suka koma gidan gaskiya. Wannan ma duk wani abu na tallafi sosai, dan Allah a tafa musu. Yawa su party chairman sakatare na party national local government kenan Alhaji Maina Malam Hassan Bala, the former principal of Shani local government. Bismillah. Mai girma shugaban tafiya agogo sanin aiki Alhaji Dr. mai girma wadda yawa ke su da ɗarfe tare da mu a nan ba zan bi ɗaya bayan ɗaya ba sabili da masu magana suna da yawa za mu taƙaita farin ciki wadda ban taɓa samun irinsa ba ga yanayin yadda wannan matasa na gwalla jawajaba suka yi tunani
da su forum na mu Ali Ndume. Ina she Allah musu albarka. A ƙashin gaskiya kowa kamar yadda shi coordinator ya irga, wato akwai wasu yawa da ya monta, wanda shi Ndume akarinsa talaka ne na ƙasa yake so ya gani. Ya ku duba abin da ya fara bayarwa in ba manta ba, turoktoci guda biyu ɗaya bayan ɗaya don ya ba ma mutanen ƙasar shani talakoki su yi amfani da shi a farashi mai ƙarfi. A ƙashin gaskiya gine-gine ne, tone-tone ne, wani irin abu ne ya yi ta bakin nashi. Bayan ga wannan kuma bai isa haka in ba, mata ma su ce an san su, so matarsa kuma ta kan organizing irin waɗannan abubuwa wadda ni in aka ce sau nawa ne ba zan san da ya amfane su. Allah saka musu da alheri. A madadina da na wakar shi baki chairman, mu da yanayin wannan taro da aka yi wadda kasar da shi sanatanmu a ƙasar shani mun sani kuma masu goyon bayansa ne. Kada mu gaji, kada mu gaji, kada mu gaji. Wallahi idan muka rasa shi mun rasa sanata. Dalili kuwa mutum ne kamar ganinsa haka, hangen nesa yake da shi, bai son wallahi a takura kowa. Wannan mutum idan muka rasa shi a tsari gaskiya za mu samu masara. So ina kira da mutanenmu na kasan shani wanda kullu yaumin sun tsaya madaurin ki daya ba za mu yi ba, amma muna da ka'ida guda daya muka ce za mu yi din. To da shike mun san abun mu haka ne, mu sake ɗaurin ɗambara mu ga mun kawo sanata a zaɓe mai zuwa. Za ku ga mamaki, ina mamaki yin aikinsa. Ka'ida zai sanya, na san shi, mutum ne bai son kunya, mutum ne mai ƙaunar mutane, mu ma sai mu ƙaunace shi. Idan muka kuskure ba mu zaɓe shi ba, wanda zai zo kuka zaɓa, aina ne zai fara. A dangane da haka, shi ne mai yana aikinsa ɗaya bisa ɗaya, mu ba shi wannan zarafi domin shi ya ƙarasa abubuwan da ke gabansa. Idan har ya samu nasara a bisa wannan, ko kuma mu muka ɗora shi a bisa wannan zaɓe mai zuwa ya samu zaman tsaye da, to wallahi mu bukatar mu ya ƙare ya sauran nashi. Wanda kuma idan ya samu ya kafa rekod na samun free ticket na zaɓe. So ku sani don Allah, mu riƙe amana, mutum ne wanda yana ƙaunar mu ƙaunace shi. Don ko ayyukan da ya mana wannan kadai, wallahi ya isa da asashe rekod. Lalle abubuwa sun da ba mu sani ba, sai waɗanda suke gabashin kuma suka sani. A madanganin da muka sani a nan, muna amfani da shi, muna ce mun gode. Allah ubangiji ya buɗa masa. Ya Allah muna roƙo janar gaba ɗaya a madadin kowa da kowa. Alindume senatan mu da mutan fata Allah ubangiji ya sake dawowa da shi. A dangane da haka ina roƙo a cikin magana ba za a rasa kuskure ba, inda aka yi ta a gabata mana, inda ba yi kuskure ba Allah ubangiji ya karɓa mana roƙonmu. Ndume again. Kasan kaɗan kalan kake namun kwaɗo, kowa ci gala kai sa gudu kai ki gudu, kai ake gudu a tara gaba, don ta sama ila garba. Uban tafiya ke nan. Dole ne kawai jagora sarki yake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mai wakiltar sanatan mu na Southern Borno, Sanata Ali Ndume, wakilin madam iyalin matan senata kenan, coordinator mu na Shani local government, secretary mu da jam'iyya, wakilin chairman na local government da vice, babu gaishe su ba wanda ya kamata a ce suna nan duka. Godiyan farko shine ma coordinator na wannan organization ne, domin
ba karamin tunani suka yi ba, dukkan wani wanda zai zo yi daga baya ya yi koyi da su kawai. Muna kuma ba su goyon baya 100% a kan wannan organization ɗin da suka yi. Wallahi ba don wannan, amma da muka tura muka samu labari sun yi organizing abin masu hankali, masu mutunci, masu kaunar da kuma suka aikata hannu. Mai dai ba wanda za a tallata shi yanzu a ce ga halayensa ba. Akwai wanda suke tallata wani sabon ɗan takara, to sun tuntuɓe na ce tallatawa ɗi ba musamman halinsa ba bai lema har a ci gaba a kwace kujerar na wajen da mai da wahala. So muna kira da zo a yi babu su gara su zo su jona mutanen rubai a tafi da su a ci zaɓe. A gane agogo. Kun yi development da mai kawo shi ba shiga bayo ba, belle kwaya, belle hauli sauransu. Wannan shani kawai ta benefitin abin da kodin da ya hirga. Abin da ya manta shi ne tun da lume yana yake sanata bai taɓa barin ƙasar nan babu taki ba. Kullum a yanzu ma yana da takin sa daɗin koya inda ya tafi, wanda ya je duba babansa ba lafiya in ya dawo za a raba taki a lokaci. Kuma bara mun ba shawara ya fara haɗa takin nan da iri. Ba za yi ka ba mutum taki babu iri ba, wani a wurin zai sayar, amma ka bar da iri watakila zai tunani bari ya jarraba irin wani iri din. Kuma yanzu ma ya yi odar irin masu ɗimbin yawa, kaɗan da aka samu damar seed multiply na shi aka yi. Saboda haka muna godiya da wani development da yake kawowa, kuma tarotoshin da ya kawo din sun mutu a ƙara. Domin ƙasar ne yanzu ban da noman ba abin da jama'a za su yi a ci ribansa, tunda wake yana 50,000 daidai da bijimi, masara yana 20,000 daidai da kudin rago. Saboda haka ya ƙara mana ƙarfi a wakilinsa wanda ya zo daga biyu, don Allah ku jaddada masa wanda ya kawo turutocin sun gaji, inda hali ya ƙara mana kuma a lokaci. Muna godiya ga jama'an da suka zo saboda su halarci wannan. Muna fata sauran wards masu kaunan dume za su yi organizing, amma a karkashin wannan organization ne su ba son zaman kansu kuma. Salamu alaikum. Ita ce mai shiga gida-gida kamar farin wata ranar zaben alin dume, ba ta bacci sannu man gyaɗa. Da farko dai taken da zan yi, maza sun riga sun yi, dama an ce in namiji ya yi abu ke mace ki bayansa, so shine dalilina. Gaskiya ina gode ma wannan group da suka kirkiro wannan group din nan, tun da muke ba mu taba ganin wasu matasa sun ce za su kirkiro wannan group din a madadin sanata ba, sai an wallaje ba, saboda haka a tafa musu. To da farko dai abin da zan gaya muku, senata tun da muke ba mu taɓa samun senatan da ya san darajar talakawa irin wannan senata Ali Ndume ba, babu shi wanda ya faɗa karya ne. Sannan kuma matansa Hajiya Maryam tun da fara siyasa ba taɓa ganin mace ta fito fili tana yaƙi saboda 'yan wanda mata ba, babu sai ita. Faɗa wasu mata ana kira turance widows, ba ta yin abu bata sa widows ba, ma'ana wanda mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya. Ta ba su injin nika, ta ba su keken ɗinki, akwai injin markaɗe. Mace kamar maza uwar marayu ɗan gina nan ba za a kwana da yunwa ba, shine Hajiya Maryam. Abu na biyu, ta zo ta nuna mana gaskiya tana tafiya tsakaninta da Allah da Annabi, kuma ta rike shani tamkas kamar a nan aka haife ta. Ta zo ta kewaye mana magabarta, abun mamaki maza ba su yi ba, mace ta yi, wannan ma abun godiya ne. Ni wannan da kuke gani na ba abin da ban yi a siyasa ba, an kaga na ba siyasa dalilin Hajiya Maryam ne. Ita ce uwa, ita ce uba. Allah ya ja kwananta, Allah ya daga musu wannan shugabancin har ita kuma idan mijinta ya gaji ta dawo sanata. Salamu alaikum. Akwai maza 'yan siyasa da yawa ba wanda ya tana da makabarta wajen kushewa wajen komawarsa, sai ta tunanin cewa da ta daga ido ta makabarta yau ta ga awaki da shanaye suna kiwo a ciki, ta ce ita ma ko da ta koma ga Ubangiji a makabarta za a kwantar da ita. Sai ta ce lalle goma ta kayatar da mata wannan makabarta ya kasance very safe wanda ba abin da zai shiga. To jama'a da Allah gaya mata mun gode, jama'a da Allah tafa mata. Bayan nan za mu kira ita wanda zai representing din
mamar mu gabaki daya to ita ne Hajiya Hauwa Bagogo. Assalamu alaikum jama'a, a dafa mata. Rahim mai girma shugaba uban tafiya Alhaji Dr. Sumaila Garba, shi coordinator mu na shani Alhaji Abbas Amaja, da shi Honorable Hasino da ɗan shi da suka zo daga biyu, da sauran jama'a mu maza da mata, muna muku sani da zuwa wannan taro da muka gayyata. So yi amfani da wannan dama in gode wa ita matar sanatan mu Hajiya Maryam Alindume, wanda aka fi saninta da uwar marayu, da wannan makabarta da take taimaka mana, domin duk wani mai rai a nan can ne in ya rasu nan za a kai shi. Mutane suna nan shekaru da yawa an fara aka bari, amma ta yi tunani ta ce bari ta zo da kewaye mana wannan makabarta. Gaskiya ba za mu manta da ita ba a Shani local government. Saboda haka mutane ina dan Allah mu tafa mata da wannan kokari da ta yi wa mutanen Shani, muna kuma gode mata. Bayan haka ta umurce ni ne in zo mu gode wa wayannan matasa na lagos, ce bari su yi wannan forum domin su girmama tafiyan senator mu a wannan tafiya da yake yi. Gaskiya muna gode a madadinta, muna gode muku da wannan tunani mai zurfi da kuka yi, kuka kirkiro wannan forum din domin ku nuna a jama'an Shani gafa har yanzu senator mu yana nan akan kafan shi, kuma a 2023 insha Allah muna tare da shi, ba ku gudu ba za da baya insha Allah. Akwai wanda dama muke tafiya da su ba tun yau ba, dama dole ana tafiya. Akwai wanda dan Allah dan annabi, idan akwai wanda ya ransa ya ɓaci a tafiyan sanata daga 2011 zuwa yau, muna roƙonsa da ya dawo a ci gaba da wannan tafiya. Dan Allah dan annabi muna roƙon ku, in akwai wanda ya ransa ya ɓaci muna roƙo dan Allah ya haƙuri ya zo mu ci gaba da wannan tafiya. Bayan haka kuma kowa ya san uwar marayu, taimakawa mata waɗanda mazajensu suka mutu da kuma sauran mataye marasa galihu, ta ba da keken injin markaɗe, abubuwa da dama wanda ba za mu iya lissafawa a nan ba. Saboda idan kun koma ku Honorable Hasino, da Allah ku kira ta ku gode mata da wannan abu da take yi. Domin Bature ya ce behind every successful man there is a woman. A bayan kowane namiji da ya yi nasara akwai mace a bayansa. So duk nasarar da sanata zai samu gaskiya dalilin wannan matarsa da take cewa kawo mata da sauran marasa galihu. Ina so in yi amfani da wannan dama. Ina shi ciyaman na wannan a madadin ita matan sanata uwar marayu ta ce a gaya da kuka yi, kuma ta ce ga 200,000 a baku. Mun gode sosai da wannan tafiya da kuka yi, kamar yadda shi shugaban uban kuma gidan ku lafiya. Mun gode. Jama'a ta ba mata. Aliyu akwai proposal chairman of Shani local government Alhaji da baki da jama'ansa ya sami sowa, akwai fili na musamman domin shi. mai suna Babandi wanda ya wakilce shi shine Asilo. Malam Babandi representative Maina Malam Hasilo from Biu. Jama'a ta kwa mishi. Jama'a ku kalle shi.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wannan fili a godiya na farko zan mararci baki wanda muka zo muka same su a gari muna da koma chairman namu da Samaila muna da coordinator mu da Abbas Abuja muna da supporters namu da dama a nan ga representative na vice chairman from council muna da dan takarar chairman da baki yanzu ya kasance a wannan fili muna da a cikin wakilan mata akwai coordinator mu muna da ita damsu da kuma hajiya Hauwa wanda ba sanar officially akan cewa an sake restating nata a position ɗinta ba, she is still one of our coordinators namu a cikin mata. So kowa ya sani alhamdulillahi zan yi amfani da wannan dama in gode wa mutane da jawa wanda suka zauna da basira suka ga ya kamata akan cewa su zauna su yi organizing wannan forum din don a samu ci gaba ko girma a tafiyar sanata. So mun yi farin ciki gaskiya kun yi amfani da basiran ku don kirkiro wannan kungiya. A cikin siyasa da muke tafiya yanzu ba kasafai bane yanzu ake samun ci gaba ko kuma samun nasara ba tare da haɗin kai ba. Duk lokacin da kuka ga mutane sun zauna suka yi shawara suka ga suna so su creating kungiya. Kungiya yana kunshe da abubuwa da dama, yana kawo soyayya, yana kawo haɗin kai, yana kawo ci gaba wa ƙasa. So mun yi identifying a kan cewa an kawo mana ci gaba a cikin a bunƙasa tafiyar sanata da local government. So gaskiya muna farin ciki muna sake gode muku mutane na jaggawa youth forum. So mun yi farin ciki kuma insha Allah ba za a yi wannan program a yadda shi yau mun manta ba. Ina so in sake gaya muku akan cewa za mu yi amfani da wannan dama mu ga akan cewa yadda wasu suka girma a siyasa kuma ku girma a madadin wannan forum. So muna son in Allah ya yarda bayan wannan program din mun samu adequate number din ku muna da maza a cikin wannan forum. So muna da ikon da za mu ga akan cewa za mu ba ku tallafi mu ga akan cewa kuma kun tafi next level cikin tafiyar siyasa. In Allah ya yarda kuma dukkan wani abu wanda ake samu a siyasa idan ba ku samu za ku samu a cikin wannan tafiya madadin wannan forum da kuka yi. Zan muku alƙawari dukkan abin da za yi a tafiyar sanata a shari local government idan za yi abu 10 dole ne mu ba ku mutum ɗaya don martaba da kuka ba mu ƙirƙiro wannan kungiya insha Allah. Da coordinator mu nan Alhaji Abbas ya wuce sanata a shani lokacin man in Allah ya yarda duk abin da za a yi za mu yi kokari mu ga akan cewa da ba su yi gurbin naku a ciki kuma mu kasance masu haƙuri babu kyan da za a yi tafiya a samu nasara ba tare da haƙuri ba. Shugabannin mu yau da muke alfahari da su kamar sanata Muhammad Aliyu ne haƙurin su ne ya kawo su wannan wajen. Mu da muke tafiya a madadin sanata Muhammad Aliyu ne yau matsayin da muka kai hakuri ne ya kawo ko wanda su sun wani tafiya da dama da su kai inda muke ba. Insha Allah za mu yi kokari mu ga akan cewa wannan kungiyar ba wai ta tsaya daga wannan program ne. Time to time ku ringa zama kuna meeting kuna fahimtar juna don samun ci gaba a cikin tafiyar sanata. Because I'm one of mutane wanda suka taɓa zauna suka yi initiative forum na tafiyar sanata akwai 20-man committee da muke a biyu wanda tafiyar nan ya kai mu da dama. Tafiyar nan ne ya yi leading dina har na zo wannan stage a cikin tafiyar sanata. So kuma kada ku yi kasa gwiwa za ku kai wannan shawara da zan sake baku shine ku yarda da shugabanci cikin tafiyar ku. Kun fara kamar wasa tafiyar zai ba da mana wanda kuka bashi shugabanci a cikin wannan tafiya din yi respectin nashi ba yadda kungiya zai ci gaba ba tare da shugabanci ba. Idan kuma ba ku respectin shugabancin nan ba za ku samu nasara da kuke so ba. So ku yi respectin shugabanci da yake cikin wannan kungiya in Allah ya yarda kuma tafiyar sanata zai ba ku goyon baya a tafi fiye da inda ba a tsammani. Kuma insha Allah mutane za su yi koyi da ku akan wannan abin da kuka yi. Yanzu gobe ko jibi za ku ji ko bayo ko kwaya ko biyu za su yi organizing. So insha Allah muna son ku ba ku courage a cikin tafiyar sanata kuma mu kasance masu haƙuri kuma kowa ya sani nan shi coordinator mu ya kirga most of achievement da shi mai gidanmu babanmu
distinguished Senator Muhammad Indime ya yi mana a ƙasan Shani. Muna da a lot of achievement ta wajen karatu, wajen ilimi, ta wajen ruwa, ta wajen tallafawa da abubuwa mafi da yawa. Kowa ya sani idan kowa zai alfahari da kuɗi na tallafi mai ɗumbin yawa wanda mutane suka samu a Southern Borno suka fara zama mutane kansu, kuɗi wanda ake kira COVID-19. Senata ne faɗin ƙasar nan akan cewa akwai wata tallafi wanda ake kira COVID-19. Mutane da dama sun yi benefiting across the 9 local government, wanda yau a cikin siyasa da muke yi za mu yi alfahari da shi. Babu ɗan siyasa wanda ya tallafa mutane shi suka zama suna da abun yi, suka samu abu wanda za su yi running business musu mai kauri kamar Senator Muhammad Ali Dume. Irin abu kamar wanda aka yi sa suka samu, kuma ana kan yi har yanzu. Akwai wanda ba su samu ba, insha Allah kuma za a samu. Kowa ya kasance yana da hope in Allah ya da. Kada mu kasance masu karamin tunani. Ana yi tafiyan siyasa an dade ana yi. Kada wasu su zo su ruɗe ku akan za a yi muku wani abu, za a yi wani abu. Ko kun sani a siyasa da muke yi, siyasan zahiri babu siyasa da muke da shi kamar siyasan sanata. Kuma Allah ya ba mu gwamna mai tausayi, mai imani da tifiti nasa, that is His Excellency Abubakar Umar Zulum, da kuma His Excellency Umar Usman Kadafur. Mutane ne wanda suke da kishin Borno, kuma kullum suna ba da goyon baya wa sanata akan abin da yake. Allah ya musu albarka. Zan yi amfani da wannan dama, muna masa kyakkyawan manufa a 2023. Yana daga cikin 'yan takara wanda za su yi takarar member House of Reps insha Allah. Amma da jinsa yanzu muke zaune a nan sakon sai ne ya ce da Allah bai samu ya zo ba, amma ya haƙuri. Wannan kungiya dukkan abin da ya shafi sanata ya shafe shi. Wannan ba tafiya nashi bane, amma duk abin da ya shafi sanata ya shafe shi. A madadin wannan taro da aka yi, wannan kungiya ya ce a gaya muku akan cewa zan ba ku naira 50,000 ku taimaka wa kanku. To, nan ta tsaya ba, ni ma a madadina da na tsaya a tattare da ku a nan, na ba ku gudunmawa naira 10,000 a madadina ni Hassan. Assalamu alaikum, thank you very much. Coordinator na Shani Local Government, Women Coordinator Hajji Alinsu za ta yi kyauta wa mutanen wannan forum din. Allah a gafarce mu na minti da. Chairman din forum ko da yake dai kyautan ba mai yawa ba, amma zan yi shi a madadina na coordinator na Shani Local Government. Ga 20,000 ku sha ruwa. Allah kare ki wani. Cewa ko da kin gari duk wani yaro mai sunan Dume ko yana cizon ki ba za ki sanya matsayin ki ba, za ki rike shi a gadon baya sosai domin saboda yake shi. Hasiru ya ce yan gama ya same shi akwai wani magana. Dan Allah da Annabi su ma mutanen kan sa makabarta su zo su nuna iya fadin shi gaba ki daya za ta kewaye musu insha Allah da ku. Jama'a ta ba wata. Bayan wannan kuma za mu kira mai girma dan takarar chairman na Shani Local Government. Dakalin majina a haka ka zai ka hamu tun ka zauna daidai, sai kai farin wata kan cile ka gidan kowa ko da rabin labaki. Jama'a ta ga musu. Mai girma sakatare mu Baba Hassan, mai girma mai wakiltan shugaban Super Stakeholders Alhaji Ismail Garba, babban bako mai wakiltan honorable maza da mata, sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna jaddada godiya da farin ciki da ganin wannan rana wadda matasanmu suka yi ƙoƙarin don karrama wannan shi shugabanmu Senator Honorable Aliyu Indimi. Ubangiji
sannan na wajen fiskan matasa muna da young graduate wadda local government namu ta cika ta batse wadda wani yana da rai ya koma baya da rai. Muna roƙo a isar mana da wannan sako wace Aliyu Indume ya taimaka wa matasan mutum da akwai young graduate wadda sun gama digiri ba sa aikin komai a ƙasar. Muna roƙo shi mai yi ne ya kada akan abin da yake yi, insha Allah kuma muna tare da shi dare da rana. Ubangijin Allah ya taya jagoranci, Allah ya haɗa kawunan mu bisa kan wannan biyayyan wannan matasa da suka haɗa kai suka yi wannan gagarumin taro. Nogin ƙanana ne, almajiri ne, muna taya su da taimakon naira 10,000. Assalamu alaikum. I am Abdulrahman Adamu, the chairman of the forum. Once again, welcome our guests. Dume Lajawajawa Youth Forum was formed for the movement of Senator Ali Dume Odu. While creating the forum, we faced a lot of challenges from our colleagues. Thank God, with a maximum support from Malam Bariki, Malam Adami Imam Garba, Adepoju, Mustafa Abu, and Hawa Usman, and the rest, who successfully overcome the problem. Senator Ali Ndume has done a lot for us in our constituency that cannot be compared with any other politician in the history of Southern government. Such examples are more than 30 youths were recruited into Nigerian and international government. And many projects have been executed in Shani. As maybe I can get his name. He said, many politicians are busy counting what they did for their constituency. And those who count for what they did for their constituency, they did nothing. Our every senator, he did not count anything he has done, rather than the good work he has done spoke them for themselves. In fact, Dume, you deserve to be elected. The objective of the forums are to create awareness among the youth for the movement of Senator Ali Dume. And the second, to re-elect Senator Ali Dume in order to become the first Southern Senate President by God's grace. We appeal to our Honorable Senator to continue with the good work he is doing in the Senate. Bakin da suka zo daga nisa, muna gode muku kuma muna muku san da zuwa. Kuma muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya. Kamar yadda kuka amsa gayyatar mu kuka zo, muna muku fata su ga gida lafiya. Sannan babu abin da za mu kara cewa Dume face let's try it again in 2023. Wannan matasa na gajin jawa muna muku matukar godiya. Ubangiji Allah ya ja kwanan ku, Allah kuma ya tabbake ku a kan wani kyakkyawa ne ya rufe sara. A madadin sanata, ni dai ban san hukun magana ya ce a baku kasa ba, amma a madadin sa na aribaki zan ci albasa. A wannan forum ne za mu fara koyi da ku. Zan ɗauki yaron ku ɗaya a cikin ƙungiyar ku zai tafi ne da sati mai zuwa a depot. Kuma wannan yaro sunan shi Ibrahim Isa, idan za a ɗauki soja guda biyu a shari yana da yadda cikin kun house. Na muku wani abu da ba sannan kuma kuma ku yi ɗaya naira 20,000 wanda zan ba ku sha ruwa da shi. Alhamdulillah. Bayan alƙawari da Jama'a assalamu alaikum. Bayan nuna farin ciki da wannan taro na karfafa tafiyan mai gidanmu oganmu future senate president in Allah ya yarda, ina ba da hakuri ma mutane kasancewa na a wannan wuri very late, ba da so na bane due to some commitments.
amma ba tare da bata lokaci ba a gurguje a madadina na ciyaman na Dume Media Shani Branch mun ba da gudumawa ma wannan forum ɗin naira 5,000 a yana kuma da shi. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina biyayya da matakan gaisuwa. Da farko zan yi jawabi ne a umurce ne da na yi godiya. Zan kara da roko. A madadin wannan forum da ni kaina mai suna Sa'idu Bariki, ni ne sakatare na tafiyar Dume a Shani Local Government. Akwai complaint da muka samu wanda ya kai kusan wata 3 na sumo daga Kubo Ward. Dan Allah Honorable Hasino da Babandi na san zai samu labari tunda ana dauka. Dan Allah a taimaka mana da wannan sumo mutu. Da zan kara da maganar soja amma coordinator ya riga ni. To soja guda daya wannan automatic kenan. To expectation namu kuma a madadin forum a kara saboda shi chairman committee ne wani aji. So wannan shine a madadin forum. So mu forum din muna sake mika kukanmu bayan wannan automatic guda daya muna neman kari a Shani Local Government gaba gida. Jama'a assalamu alaikum. Na so da mu dan yi rawa da masu jesi. Akwai na mana. Thank you.